Kauce Kaware Kwace mun da kanan Barugun. All my niggas in my hood, please stay cool and stay good. All I'm saying is no fight, all I'm saying is stay tight. When Hyper in the studio, Hyper in the studio. Na sara ka wallahi. Ya ne wallahi in ba sai dai gawa ta ba Allah ne. Za a ɗauki gawar ka. Kai in ba sai dai kutumar durin kuwa kai ka gaba ni waya ta in ka isa Allah ya tsinan. Kai saurara ya ake Dan ba na ma ba. In ba sai dai kamun ba Allah ya tsinan. Ƙarya ne wallahi. Kaga akan kwanan nan yanzu na ciyo ta. Sata ta saci sata ƙarya ne. Ta Ai ka taba ganin an yi. Kai ba Musa ne fa ni Musa ne ba. Yau ba da kashewa. An raina ma wayan. Idan ba an ka ci wayan nan ko in ba sai ka kwana kiyama a gobe nan ba Allah ya tsinan kai. Lallazi ba za ka ci ma.